Earlier this week, I submitted a sample for the COVID-19 test. The result came in this evening, and I regret to say that it is positive. According to the protocols for managing COVID-19, I'm in self-isolation as required by the case management guidelines issued by the Nigerian Center for Disease Control. That is for someone that is showing no symptoms. I wish to appeal to the people of Kaduna State to continue to closely observe the preventive measures already announced by our government. It is most important that everyone should do their utmost to stay safe, stay home, and stay alive. The Deputy Governor is in charge of our task force on COVID-19. I will continue to issue statements from time to time. Thank you very much. Assalamu alaikum. Sunana dan Ili kamar da kuka sani. Ina so in yi amfani da wannan dama ne in faɗa muku abin da ya same ni yau. Bayan na ji zazzaɓi da tari da nake yi da atishawa, sai na ce bari in je gurin likita na ya gwada ni. To bayan na je gurin likita ya min duk gwajin da ya min, sai ya ce ku ya koyi da abin da zan faɗa. Amma likita ya ce ya tabbata ina da malaria. An kwarar dali waka coronavirus. Cuta ta coronavirus. Ya hamuna Allah hau. Ya kare dukkan duniya. Ya kare yan Najeriya. Cuta ta coronavirus. Ya hamuna Allah ya kare dukkan duniya. Ya kare yan Najeriya. Cuta ta coronavirus. Wagga annoba da ka gani ta shaho dukkan duniya. Wagga cuta wadda ka gani ta shaho dukkan duniya. Ramana Allah ya kare dukkan duniya. Ka kare yan Najeriya. Cuta ta coronavirus. Abin mamaki ne gani wadda da ƙasar waje sai an keɓe shi wuri guda. An yi awo in an gani in bai da corona ba ne yau. Muna Allah cuta ta corona ba ne yau. Muna Allah ka kare dukkan duniya, ka kare yan Najeriya. Da malaman addini musulmai dukkan duniya, da malamai na kirista da kiristocin duka duniya, don Allah ku taya mu da addu'a. Don Allah ku taya mu da addu'a. Don Allah ku taya mu da addu'a. Kama mu da Allah wahido, ka kare dukkan duniya, ka kare yan Najeriya. Cuta ta coronavirus. Ina dan kwairan yan dali, babban makaɗin Najeriya. Najeriya a jihar Kaduna, birnin Kaduna, Malam Gali. Ne wannan waka cuta ta coronavirus. Ni ma na ce cuta ta coronavirus.